Kullum muna gaya wa malamai su tsaya a tsarinsu ba ma shiga. Kullum muna gaya wa sarakuna tsarinsu muna girmama su, iyayenmu ne, su ne ma suka haife mu. Haka muke gaya wa dukkanin wani mai aikin, ko soja ne, ko manomi ne, ko ɗan kasuwa ne, kai ko da ɗan jarida ne irinka, ka tsaya a nan, amma kuma kana da damar ka shigo harkar siyasa. A fahimta ta Malam Sani Yahaya Jingir akwai abubuwa da yawa da bai gane ba, wanda kuma ya kamata a ce ya gane. Musamman in ka duba inda shi ya fito, inda yake zaune a halin yanzu, guri ne wanda yake mai rintsi ƙwarai da gaske, wanda irin waɗannan furuci da kuma in aka yi la'akari da wanda yake yi, abu ne wanda zai jawo matsaloli da yawa na raba kai, na kawo fituntunu a inda yake, kuma inda yaken musulmin su suka fi ƙanƙanta a fahimtar mu. Irin waɗannan maganganu su ne suka sa ƙasashen duniya da yawa yanzu suke ganin an yi wani abu a Najeriya wanda bai dace ba, saɓanin wancan da aka yi lokacin muna SDP. Mu ne muka zaɓi MKO Abiola, mu ne muka zaɓi Babagana Kingibe, an musu kamfen a masallatai, an musu kamfen a coci-coci. Wannan abu ya tafi yadda ya kamata, kuma Allah ya sa dai ba a ba su wannan muƙami ba, har kuma ga shi mun shigo cikin wannan tsari. Mu a mutanen Kano, a inda ya tafi je yi wannan magana, mu a gurinmu ba ta da muhimmanci, kuma shi ba wanda za mu yi saurin mayarwa da martani ba ne, irin martanin da ya kamata, duk da ganin ya shigo cikin tsarin da ba nasa ba. A nan nake kira ga malam da dukkanin malamai waɗanda suke son su kare mutuncinsu, su kare darajarsu da ta iyalinsu, su kare darajar addininmu na musulunci, tunda mu ma musulmi ne. Muna kiransu su daina irin wannan abubuwa kafin a shiga cikin wani rintsi mara daɗi, wanda ba mamaki ko shi ko wasu wanda suke irin wannan su sami rashin jin daɗi wanda yake ba kaɗan ba. Kuma duk inda yake son ya taimakawa wani ya ci zaɓe, ai bai kai kan inda wanda yake wa kamfen ɗin ba. Na san His Excellency Ahmed Bola Tinubu mutum ne mai balas, mai son daidaita abubuwa. In ka duba duk abubuwan da ya yi a Legas, za ka ga gwamnansa in Kirista ne zai sa musulmi a matsayin mataimaki. Sanda kuma shi kansa yake gwamna, a sani na duka mataimakansa musulmi ya sa, Kirista ya sa a matsayinsa shi yana musulmi. Kuma shi ne mutum na musamman wanda ba ma a jihar da ya fito ko ƙananan hukumominsa ba, a gidansa ma tiket ɗin ya yi balas. In banda ma a gidan nasa, in ji Buhari yana the other room. The other room ma ya yi balas na tikiti, wanda in zai fara ba da shawara na Muslim, ai shi wanda yake wa kamfen ɗin zai je ya gaya wa ya yi Muslim, ba a Najeriya zai fito cewar a yi Muslim ba. Wanda duk abin da muke so shi ne mu kawo maslaha a ƙasar nan. Kuma inda wanda duk yake son maslaha a ƙasar nan, ina jin bai wuce mutumin Filato ba. Kuma inda kake shi ne nan gidanka. Ina jawo hankalin malam da dukkanin waɗanda ya kamata a matsayinsa su cire bakinsu daga cikin wannan tsari,
Saɓanin haka yanayin yadda zaɓe zai zo mana na shekara ta 2027 ba lalle ne su yi abubuwan ko kuma abubuwan da suke yi ɗin su tafi haka kawai sakaka ba. Kullum muna gaya wa malamai su tsaya a tsarinsu ba ma shiga. Kullum muna gaya wa sarakuna tsarinsu muna girmama su, iyayenmu ne, su ne ma suka haife mu. Haka muke gaya wa dukkanin wani mai aikin, ko soja ne, ko manomi ne, ko ɗan kasuwa ne, kai ko da ɗan jarida ne irinka, ka tsaya a nan, amma kuma kana da damar ka shigo harkar siyasa.